akwai wannan kisan a zamanin annabi Musa alaihi salam, suna fama da fari suka kawo kuka ma annabi Musa. Annabi Musa alaihi salam ya ce za a fita roƙon ruwa. Aka fita roƙon ruwa, mutane sama da 70,000 suka fita roƙon ruwa. Da aka je aka yi addu'a, ruwa bai zo ba, sama babu hadiri. Annabi Musa ya ce ya Allah, mun roƙe ka baka ba mu ruwa ba. Sai Allah ya ce ya Musa, a cikinku da akwai wani mai sabo da ya shekara 40 yana yin laifuka yana saba mun, don haka ba zan shayar da ku ruwa ba har sai wannan bawan da ya shekara 40 yana saba mun sai ya fito. Saboda haka ka yi kira cikin waɗannan jama'an ka ce musu idan a cikinsu mai saɓon Allah nan yana nan ya fito ya bayyana kansa, idan bai fito ba Allah ba zai shayar da wannan al'ummar ruwa ba. Annabi Musa ya ɗaga murya, sai annabi Musa ya ce ya Allah, ya yi zan yi in jiyar da mutane 70,000 murya nan? Sai Allah ya ce ya Musa, ka faɗi abin da za ka faɗa, mu da mu isar kunnan kowa ya ji. Annabi Musa sai ya yi shela ya ce ya ku jama'a, Allah ya ce ba zai shayar da ku ruwa ba har sai wannan da ya shekara 40 yana saba masa ya fito. Ya kai wanda kake saba ma Allah, ka fito daga cikin wannan al'umma domin Allah ya ba su ruwa. Sai shi mai aikata laifin ya gane shi ne mai laifin, don ya ga ba wanda ya fito. Sai ya rufa kansa a cikin rigansa, ma'ana sai ya ɗaga kamar rigansa sai ya rufa kansa. Sai ya ce ya Allah, shekara 40 ina saba maka, ka suturta ni baka bayyana ni ba. Ali yawma tafdahuni, Allah yanzu yau za ka kunyata ni ka tona asirina? Sai ya ce Allahumma tubtu ilayka faghfirli, ya Allah na tuba ka gafarta min ka yafe min. Can kawai sai aka ga sama ta ɗau hadiri, sai ruwa. Annabi Musa sai ya ce ya Allah, mun ga an ba mu ruwa sannan kuma mai laifin bai fito ba, me ya faru ya Allah? Sai Allah ya ce ya Musa, saqaitukum billazi mana'tukum, na shayar da ku ruwa dalilin wanda na hana ku ruwa saboda shi. Ya yi zunubi ya nemi gafara na kuma na gafarta masa. Sai annabi Musa ya ce ka bayyana mun shi na ganshi ya Allah. Sai Allah ya ce ya Musa, asana fasatarna alaihi ko fasatarnahu, afa in taba alaina fadahnahu ko afa in taba ilaina fadahnahu. Ya Musa, ya yi laifi ma mun masa sutura, yanzu kuma ya nemi gafaran mu sai mu tozarta shi mu bayyana shi? To haka Allah Ubangiji yake sattarul uyub, gaffaruz zunub, allamul guyub. Ba dadin suturan da Allah Ubangiji ya lullube mu da shi ba, to da babu wanda zaka iya daga ido ka kalle shi, don kowa yana cuɗanye da laifi da zunubai masu yawa. Saboda haka Allah mai sutura ne, Allah shine mai gafara, Allah shine mai jin kai, Allah shine mai rahma. Ba abinda Allah yake so kamar ya ga zuciyanka yana kaskantar da kai a gaban martabansa da jalalansa. Idan Allah ya ga haka, to duk girman zunubinka Allah Ubangiji zai yafe maka, zai suturta maka. Allah ya suturta mana. To duk wannan yana babin irin yadda Allah Ubangiji yake tausayin bayansa yake jin kansu. Akwai hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu